Gaba ɗaya yanzu duniya ta koma shu. To, Kwami ya lahe. ya an kai ya. Wallahi. Mai gari ma da muka jibe mai gari shi aka san mai gari. Shi kowa. Wallahi shi Yanzu mai gari kowa. ga hinan cikin wani tunani. A'a. Komi ya daure. Gumi ya To tsare. kai mai gari ya ta gumi bale mu talaka ne. Ai shi na. Ai sai mu maka mu kuka Mai ga gari ya hawaye. faɗi ina batun. Ina batun mu talaka. Wallahi kam. Mai gari. Ka ji ƙato. Ya an ce muna magana mu biyu ka babu kake ta mutum kamar wanda aka zare mana ga dole Ko cewa an kai galadima ta an kawo mata mutuwa. ina batun galadima jiya ba ai mun Ka ji ƙato. shekaran jiya ma haka zalika yau ga har yanzu ko irin masu zuwa gani na dan ban Ka ji ƙato. yanzu babu labari na shiga 70 Mai gari kai hakuri da lokaci. Ka an mushi magana. Haka Allah ya nufa. bari in kawo muku kore ruwa da Allah a ƙara mu annabi da ina ran to wato mu mura Salamu alaikum. alaikum salam Ka ji ƙato. sai mai da can iya ɗakin subhanallahi jin dai ba bako bane Wallahi bako ne. daga nesa koya ne Da nesa. Allah sarki Nagare. Allah sarki Ina ne wannan? ya gida Lafiya wallahi. ya aka bar gida Lafiya lau. ya kowa da kowa Alhamdulillah. ka taho kuma lokacin fatara lokacin fatara ni aka zo mana Mu shiga daga ciki kuma sai ga ba hajiya. sai an Ka ji ƙato. ina Rana fa ta dalle. da Allah je ka ce a baka tabarma Oke, tabarma zai dogo. tabarma ranka ya daɗe har da abin da ta ɗan birni wallahi ranka ya Ya daɗe garin gana ku. gari sai a hankali Wallahi. yauwa yaro Allah ya ma albarka Wallahi. rahama ne Garin gana ku ya ƙara kyawa. garin nan baka san mun samu wani bawan Allah ba suna in waɗa ma suna ne ko a Suna ne. dafta ya haya wallahi dafta ya haya mun ka samu titi sai ka san bakin gurbin nan dan maraki sai dan maraki Da dan mariki. Wallahi. dan birni Wallahi. in ga dai dan birni Allah sarki wannan warin birno Kai, ina mai labari yanzu. Yunwa ta mutane yawa. Ka ji ƙato. Rana fa ta Mun kaga dalle. garin ya canza ko daraja Ba dai kwana ba. ba dai yunwa ba